وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Litinin, yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, kuma shi ya yi daidai da 11 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Al-Qur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsiri suratul Hajj, inda muke kan ayata goma. Gabanin mu shiga, kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi. Ina so dan yi tsokaci game da masu rubuto tambayoyi. Kamar yadda koyaushe muke faɗa, ka tashi rubuta tambaya, na farko ka rubuta tambaya mai ma'ana wadda za ta amfani masu sauraro. Kada ka rubuta tambayar da take kama da kacici-kacici, wanda da kaga tambayarsa ka san kacici-kacici ne, ba tambaya ba ce. Wani kuma tambayar tashin zolaya ce, saboda ka irin wannan tambayoyi ba su da amfanin tsayawa ana ɓata lokaci a kansu. Ka rubuta tambaya mai ma'ana, sannan ka rubuta tambayar da ya zanto ana buƙatar a san hukunci a kanta, ba tambayar da babu wani aiki a kanta ba, ko tambayar da ko an samu ka ita ba ta da wani amfani da zai biyo baya dangane da aikin ka ko aƙidarka. Irin wannan ba ta da amfani rubutota. Sannan kuma ka yi rubutu wanda zai karantu, ka yi rubutu wanda ba zai karanta shi ba. Sannan na hudu, ka yi tambayar ka a cikin taƙaitaccen zance, kada ka tsawaita rubutu, ka yi full scan ko ka yi full scan da rabi, ka cika takarda. Shi ake da wani lokaci da za a karanta wannan takardar, saboda ka ina ga irin wannan takardar ma yadda ita nake ba na bi ta kanta. Duk wani labari ka janye shi, kawai ka rubuta tambayar ka kai tsaye, menene hukuncin kaza, meye kaza, meye kaza, su ɗara biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan abu na biyar shi ne a sani cewa filin tafsiri ne ba na ansa tambayoyi ba, don haka muna dai shigar da tambayoyi ne saboda buƙatar masu sauraro. Don haka kada ka je ka rubuto tambayoyi 5, 6, 7 kai kaɗai, kamar kana so ka ce a yi kwana 2-3 ana baka ansa, sauran mutane kuma ga tambayoyinsu nan suna jira. Don haka in ka rubuta tambaya 1, 2, 3, 4, to 1, 2 in na'iba da yawa kenan, 1, 2 zan ɗauka, sauran duk zan bama kayanka. Saboda haka a daina rubuto, mutum ɗaya rubuto tambayoyi, akwai wanda suke yin dabara sai ya raba takardun, sai ya rubuta tambaya 1, 2 a nan, sai ya sake gyagar wata takarda tunda ba suna ake sawa ba, to shi ma in kai zan gane. Yadda ka so ɓoyewa, ina da yadda zai in gano ka. Saboda haka da Allah a taƙaita tambaya a yi 1, 2 saboda sauran mutane ba su samu a ansa tambayoyinsu. Wannan yana tambaya ne game da aikin mace, wato aikin gwamnati ko kuma aikin kamfani. Yana so ya san hukuncin Allah game da wannan. To asali Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya zaɓa wa mace ta zama abar karramawa, abar girmamawa, abar hidimtawa. A karramata a ainihin hidimta mata. Saboda haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya tsara dokokinsa da yadda za su ba wa mace kariya, su kuma ba wa mace nutsuwa domin yin aikin da Allah Subhanahu Wata'ala ya halicce ta saboda shi, bayan bautar Allah. Shi yasa ya zanto al-aslu, asali ga mace
shine ta zauna a inda take, ta zauna a gidanta, gidan mahaifinta ko gidan mijinta ko gidan wanda yake kula da sha'aninta. Allah ce wa qarna fi biyuti kunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyatul ula, ku zauna a gidaddajinku. Saboda haka al-aslu tandana da mace al-qarar shine ta zauna wuri guda, kar ta zanto mai yawace yawace. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora mata nauyin kula da abin da ta haifa, tun daga daukan cikin sa har zuwa haihuwar sa har zuwa shayar da shi, to har yayi wayo kulawar da uwa take ba wa danta yafi yawa fiye da wanda uba zai bayar, wanda kuma haka ba zai yiwu ba idan ya zanto mai yawace yawace ce, ba za ta iya samun wannan damar ta ba wa danta wannan kulawar ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dorawa da namiji kula da mace, sawa'un mahaifiyarsa ce, kanwarsa ce, matarsa ce, ƴar uwarsa ce, cewa shi ne ke da nauyin alhakin kula da ita. Idan uba ne ya kula da ƴarsa mace, da cinta da shanta da suturarta da komai da rayuwarta take bukata, aka dora masa yin alhakin wannan. Haka nan idan ba ta da uba wanta namiji ko dan uwan mahaifinta wanda zake rike da ita, shi zai kula da ita, shi zai biya mata dukkan bukatunta. Idan ta yi aure kuma mijinta, Allah ya dora masa alhakin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya saba mata kyakkyawan matsuguni da za ta zauna a ciki. Wannan nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya dora wa mazaje akan matansu. Saboda haka haƙƙinta ne, ba alfarma ba ce yake mata. Yayin da miji ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita, ya suturtar da ita, ya biya mata kuɗin asibiti da dukkan wata buƙatar ta larura da za ta taso ya yi mata, to ba alfarma ba ce, haƙƙinta ne. Allah ne ya ce ya yi mata, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira 'alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ace mai wadata ya ciyar da iyalansa, warwadan wadatarsa, wato ya yalwata musu kamar yadda Allah ya yalwata masa. Kada ya musu ruwa, kada ya musu mako. Haka nan wanda aka kuntata masa ma, Allah ya ce ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya bashi, ba a ɗauke masa nauyin ciyarwa ba don yana cikin talauci. Allah ya ce gwargwadon ƙarfin da yake da shi, shi ma tilas ya siyar. Don haka masu yi wa mata huduba ta shedan domin su raba su da wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya musu, su nuna musu cewa ke ma ki fito ki gogayya da ɗa namiji, ku yi kafada da kafada, ki zama kallabi tsakanin rauna. Wannan duk hudubar shedan ce, har ma su riƙa gaya mata ke ki zauna kullum sai an baki. To ba Allah ne ce ka bata ba? Ce Allah ne ce a bani, ba alfarma ba ce aka yi mun, haƙƙina ne nake karɓa. Ko kuma Allah laifi yayi da ya ce ta zauna a bata, hadda za ki gaya mata cewa ke ki zauna kullum sai an baki, to ba Allah ne ce ta zauna ɗin ba a bata? Shi ya ce wa qarna fi biyutikunna, ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Mun zo wani zamani da ake yi wa mata huduba ba don komai ba, sai dai a fito da su daga gidaddajin su ƙarfi da yaji ta kowane hali. Mace tana zaune a gidanta, mijinta mai hali yana taimaka ma wasu ba ba ita ba, amma sai ka ji tana ta rigima da shi, sai ya bata ta tafi aiki. Saboda haka ta watsar masa da ƴaƴa a bar su a hannun nani, ko ta riƙa kai su maƙota, ko ta kai wa iyayensa ko iyayenta, ita kuma ta tafi aiki. Ba a ce aiki mace ta yi aiki haramun ba ne, amma dole ne in ya zama akwai larurar da za ta sa ta yi aiki, ta sani cewa akwai sharuɗa. Sharaɗin farko shi ne abinda Allah ya ce wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, kada ki fita cikin wata shkama irin ta jahiliya, ki caɓa ado, ki yi kwalliya,
ki sa wata sutura da ba za ta sutrace miki jikinki ba, ki yafa gyale ko ki sa wasu matsatsin kaya. In kin yi haka kin yi shiga irin ta jahiliya da Allah ya ce kada ki kuskura ki yi idan har fita ta kama ki. Ta shiga cikin hijabi wanda zai sutrace mata al'aurata, zai rufe mata jikinta, ba zai bayyana wata sura ta jikinta ko wata gaba ba, ba zai jawo hankalin masu kallanta ba su yi sha'awarta. Wannan shine sharadin farko. Sharadi na biyu, ya zanto inda za ta je ba za ta yi cakuɗeɗeniya da maza ba. Allah ya haramta mace ta yi cakuɗeɗeniya da maza. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta ainihin kaɗaita da namiji. Ya zama da inda za ta yi aiki, aiki ne da ba zai sa ta sai ta yi cakuɗeɗeniya ga kwankwasanta ga namiji ba, ta yadda za su riƙa sakin jiki suna hira kamar yadda miji da mata suke hira. Idan ta yi haka haramun take yi, domin babu babban abin da mace take ado da shi irin kunya da kame kai. Wannan shi ne mafi kyau, kyan abu, kyan sutura a jikin mace, kunya. Macen da ta saba gogayya da maza, ta shiga cikinsu a yi hira a ƙyalƙyale da dariya, takan rasa kunyar ta ne gaba ɗaya. Saboda haka in har larura za ta sa ta fita, saboda babu mai kula da ita, ko wanda yake kula da ita ɗin ya shiga wani yanayin da ba zai iya riƙe ta ba, ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan, ya zama da dole sai ta fita ita ta nemo wa 'ya'yansu. To ta sani cewa fitar ta ɗin nan dole ta kiyaye dokokin musulunci da ya shimfiɗa wa mace. Kada ta fita irin ta jahiliya, kada ta shiga inda aka hana ta ta shiga cikin maza. Ka duba kissar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya zo ma Umadiyan, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihi imra'ataini tazudan قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرئاء وابونا شيخ كبير. لوكacin da yazo ruwan Madiyana, gurin da ake kawo dabbobi su sha ruwa a ibi ruwan sha, sai ya samu mazaje a gurin sun yi dafifi suna shayar da dabbobin su, suna cika ababan abin nan, suna cika tulunan su. A gefe kuma sai ga wasu mata guda biyu sun koma gefe suna kada dabbobinsu, wato sun ki shiga cikin mazan, domin haramun ne mace ta shiga cikin maza. Wannan ba a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, har a shari'ar Annabi Musa, har da shari'ar annabawa da suka gabace shi. Saboda haka sai ya samu wasu mata guda biyu suna gefe suna kada dabbobinsu. Qala ma khatbakuma, yace ku kuma menene labarinku? Suka ce ai haka, ba ma yadda mu shiga cikin waɗannan mazan har sai sun gama shayar da dabbobinsu, sun bar gun, sannan mu je mu shayar da namu. Wannan ita ce ɗabi'ar mace kaman miya. Saboda haka ya je ya shayar musu da dabbobinsu. To ka duba lokacin da ɗaya daga cikinsu take gaya wa mahaifinta a cikin wannan aya, sai suke ce masa wa abuna shaykhun kabir, babanmu dattijo ne mai shekaru. Tun kafin ma ya tambaye ta ku kuwa ina mazanku suke, kuke fitowa da kanku, sai suka yi sauri suka bashi uzurinsu. Wato kamata ya ce namiji ne ya zo ya yi wannan aikin, ba ku ba mata. To kafin ma ya tambaye su, sai suka yi sauri suka gabatar da uzurinsu, suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu ya tsufa tukuk, ba zai iya zuwa ba, mu kuma ne 'ya'yansa mata ne, ba wanda kuma zai taya mu. Amma kuma fitar da ta zama ta kama su, sai suka zama masu kame kansu. Allah ya ce wa ja'atu ihdahuma tamshi 'ala istihya, sai ga ɗaya daga cikinsu ta dawo bayan sun ba wa mahaifinsu shawara cewa ya kamata ya ɗauke shi aiki, saboda sun ga amanarsa, sun ga ƙarfinsa. To sai aiko ɗaya ta kirawo shi. Allah ya ce sai ta zo tamshi 'ala istihya, tana tafiya cike da kunya.
kaga Allah bai faɗi komai nata ba sai kunyarta saboda ita ce matar da Allah zai zaba wa annabinsa don haka mafi tsadar abinda mace zata kiyaye wato zata kiyaye a tare da shine kunya to duk matar da ta saba wato shiga cikin maza ta yi hira da su kyakkyala dariya da su wasu ma idan zakewar ta yi zakewar har ta fawa suke to wannan da wahala kaga cewa ta ci gaba da zama mai kunya annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata mace da za ta keɓanta da namiji face shedan ne na ukunsu face na ukunsu ya zamo shedan saboda haka in har ya kama za ta fita dole sai ta nemi wani abu saboda rayuwarta ba za ta tafi sai da wannan to ta sani cewa dokar Allah tana nan a kanta kuma Ubangiji subhanahu wataala da mala'ikun suna nan ana rubuta abin da take yi kar ta zaci cewa fitarta daga gidan mijinta shikenan tana da dama ta yi komai ba ta da wannan sharuɗɗan da aka gindaya mata na ƴa mace yana nan a kanta saboda haka ba haramun bane mace ta yi aiki idan akwai larura amma al'aslu shine mace ta zauna ta kula da gida ta kula da mijinta ta kula da ƴaƴanta wannan shine karamarta shine darajarta zamani ya zo da ake zuga su cewa su fito saboda haka za ta fito ta bar ƴaƴanta ta bar mijinta da yawa za ka samu gidajen da ake yawan rikici tsakanin miji da mata za ka samu akwai wannan dalili miji bai gaza wa matarsa da komai ba duk buƙatunta na yau da gobe tana samu har ma da wani canji da take sa aljihu amma kuma ta hura masa wuta sai ta ce ta yi aiki saboda tana da certificate to da zarar ya batta to kuma daga lokacin sun fara takun saƙa da shi kenan domin zai yi ta ganin abubuwan da ba zai ji daɗinsu ba to shi kenan daga lokacin sai kaga gida yana rawa in ba a yi sa'a ba lokacin ne za ka ga cewa gida ya rushe to saboda haka garin neman gira an zo an rasa ido wasu za ka samu iyayen ne don masifa da bala'i za a zo neman auren ƴarsu sai su ce sai ta an batta ta yi aiki da wannan sharaɗin za a ɗaura musu aure sai za a baka ita amma da sharaɗin za ta yi aiki wani ma ya riga ya sharaɗanta wa ƴar abinda duk take samu na albashi yana da nasa kasan a ciki saboda zai ce mata ai ya kashe kuɗi akan karatunta saboda haka za a rama wa kura aniyarta a wasu ƙasashe na larabawa mun sani akwai kes ɗin kes kasa-kasai na iyaye da suka hana ƴaƴansu mata aure saboda suna aiki saboda in suka yi aure wataƙila abinda suke ba su bayan sun ɗau albashi zai tsaya ko zai ragu wallahi akwai wanda Allah ya ba shi ƴaƴa sun kai tara duk ƴan mata amma ya hana su aure saboda sun zama masa jari hujja duk ya samu musu aiki yana kwance a gida sun ɗauko albashi su juya gabansa ya hana su aure akwai mazajen da suke cewa suna neman matar aure amma da sharaɗi ta zama mai aiki kai da kaji wannan ka san manufar ina son a samo min matar aure zan ƙara dama irin wani in ka ji ƙarawa zai ba ta farko ba ce ta farko zai samu cikakkiyar matar aure amma waccan ƙari ne saboda haka yana buƙatar wani ƙari ne akan ƙari zai ce yana son mai aiki wannan har a ƙasashen Laraba mun ga wannan za ka ga mutane har buga suke a jarida zai ƙara aure amma wacce take aiki zai ce yana son mu'allima mai koyarwa saboda in ta ɗau albashi to za su yi raba daidai zai yanka mata shi ma wani albashin a cikin albashinta ce za ki ɗau nauyin kaza za ki riƙa biyan kaza za ki ɗauki kaza za ki ɗauki min kaza saboda haka wannan duk fita ne daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya yi wa ƴaƴa mata wanda a nan ne gatansu yake su je su ga inda mata suke shan wahala su ga kuma irin gatan da ya musu
shi yasa a wani lokaci da Abu Zahra yazo yana bada labarin irin haƙoƙin mata a musulunci lacca yake a America. Abu Zahra kamar da aka sani daga cikin manyan malamai ne na Azhar, yazo yana faɗa wata shi take cewa in dai haka mata aka tsara musu rayuwarsu ita ko daidai da rana ɗaya tana son ta samu irin wannan rayuwar ta daidai da rana ɗaya ta ganta a zaune a samu a kawo a bata ta ci ta sha ba tare da ta je nema ba. Rayuwar waɗancan da suke ƙoƙarin su farlanta mana ita ka koma ka ga irin rayuwar da suke yi da mata. Uba da zarar ƴarsa ta kai shekara 17 18 17 ya watsar da ita kenan, ita ma ta watsar da shi, ita za ta kula da kanta, ita za ta ci da kanta, ta sha da kanta, samo wa kanta abinda za ta yi kwalliya, ba ruwan shi da ita. Saboda haka ita wanda kuma zai biya makale mata, namijin da zai makale mata a matsayin boyfriend, to sai in ya ga tana da wani abu tana aiki ta yadda ba zai makale ma wanda za ta zama masa liability ba. Don haka dole tana so ba ta so ta je ta nemi aiki don ta samu boyfriend. In alaƙar ta yi tsawo ta yi tsawo a ce to za a yi aure, to wannan auren kuma kamar yadda suke cewa fatina ship ne. Saboda haka cuɗanni in cuɗe ka za mu yi, don haka komai za a raba, kuɗin haya, kuɗin wuta, idan da yara kuɗin makarantarsu, kuɗin abinci, komai za a sa a fridge, to kowa sai ya ba da contribution. To haka aka ɗauki rayuwar mace, ka gaya min yadda za ta yi ta zauna ba ta nemi aiki ba, dole ne. Babu yadda za a yi tashi ta zauna ba ta nemi aiki ba. Saboda haka su rayuwarsu mace ba ta da irin gatan da musulunci ya ce a wa mace. Abin da ya kamata a yi shi ne a tashi tsaye wajen karantar da mutane su fahimci haƙoƙin mata a kansu, su ma matan a karantar da su haƙoƙin maza a kansu. Wannan shi ne gyaran da za a yi, ba gyaran gangar abzinawa ba. Amma irin yadda ake fito da wasu mata waɗanda ka gansu dai ka gansu, ana nuna su a talabijin suna wai su za su gaya muku yadda rayuwar iyali za ta kasance. Kullum kuma abinda suke ƙoƙarin dasawa shi ne suna so su nuna cewa zaman mace da miji zaman doya da manja ne, kake yarda da shi ba abin yarda ba ne, ki tsaya ki yi kaza ki yi kaza, kun ga mazan nan, kun ga kullum maganar kenan. Ba a nuna cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya so haɗawa tsakanin namiji da mace, sai dai a nuna cewa ke mace ki tashi ki yi wayo, kake yarda a danne ki, kake yarda mijin ki yi kaza, kullum ƙoƙarin su kenan abin da suke nuna kenan. Ba sa ƙoƙarin hura wutar su abin nan wutar soyayya a cikin gidaje sai wutar ƙiyayya. Saboda haka abin da ya dace shi ne mu tashi mu karantar da mutane, mu gaya musu yadda musulunci ya tsara rayuwar aure, mu gaya musu haƙoƙin maza a kan mata da haƙoƙin mata a kan maza, a fahimci wannan. Barin wannan shi ne zai sa wani ya zalunci wani, ko shi ya zalunce ta ko ita ta zalunce shi, amma tsarin da Allah ya musu shi shi ne tsarin da zai samu musu zaman lafiya. Amma in suka watsar da tsarin Allah to babu wani tsarin da za su ɗauka kuma su zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda haka ba a ce haramu bane mace ta fita aiki, amma ta sani cewa aikin ta larura ne. Sannan kuma in za ta fita ɗin ta san cewa akwai sharuɗan fitar mace zuwa aiki kamar yadda ta fita ko ina, za ta kiyaye wannan sharuɗan, to nan babu komai, babu laifi. Akwai ƴan uwarmu da suke buƙatar addu'armu, mutanen Kanamma cikin jihar Filato. Kusan tun jiya irin wannan lokaci wasu 'yan bindiga daɗi suka auka cikin ƙauyen da kisa sun kashe mutane masu ɗumbin yawa a jiya, sun ƙona garin. Saboda haka mutane suna cikin wani hali, duk da cewa gwamnati ta tura jami'an tsaro, to amma dai har yanzu akwai buƙatar addu'armu da su da 'yan uwanmu da suke hannun 'yan garkuwa da waɗanda suke cikin ƙauyukan da ba su samun zaman lafiya. Wannan wata ne mai alfarma,
da zamu daga hannayenmu mu roƙa musu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu zaman lafiya. Amin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hada su da ƴan uwansu cikin aminci. Amin. Allah subhanahu wata'ala ya fitar da su daga cikin kangin da suke ciki. Amin. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Duk sanda muka yi sallah kada mu manta da su. Kada mu manta da ƙasarmu wajen addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Amin. Abinda muka kasa Ubangiji ya iya mana. Allah ya yi mana ba dan halinmu ba. Allah ya yi mana ba dan halinmu ba. Ci gaba da addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala mai sauraron addu'ar bayinsa ne. Ba san kuma addu'ar wace ce za ta sama albarkar kuwa gurin Allah ba. Saboda mu ci gaba da addu'a su kuma waɗannan bayin Allah da suka rasu ta wannan hanya. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da gafara. Allah ya yafe musu. Allah ya sa su huta. Amin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bi musu kayadin zaluncin da aka yi musu. Amin. Yan uwanmu marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya a duk inda suke. Amin. Masu rauni, Allah ya ba su lafiya. Amin. Masu rauni, Allah ya ba su lafiya. Allah ya mai da waɗanda suka bar gidajensu su koma gidajensu lafiya. Amin. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. الله سبحانه وتعالى يا غيا من تشيوا daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ba tare da ilimi ko shari'a ko wani littafi mai haskakawa ba. Allah ya faɗi sifar wannan mutum mai jayayya game da Allah yace thaniya itfihi yana juyar da kansa wato domin girman kai li yudilla an sabilillah ba dan komai ba dan ya batar da mutane daga kan hanyar Allah. Allah ce lahu fid dunya khizyun yana da wulakanci anan rayuwar duniya wa nuziquhu yawmal qiyamati azabul hariq ranar gobe kiyama kuma za mu dandana masa azabar wuta mai tsananin kuna. Allah ya faɗi dalilin da yasa zai yi masa wannan hukunci a duniya na wulakanci kuma a lahira yayi masa hukunci da azaba mai kuna. Yace zalika bima qaddamat yadaka wannan zai faru da kai ne saboda abinda hannayenka suka aikata wato saboda abinda ka jawo wa kanka na miyagun ayyuka. Wa anna Allah laysa bizallamin lil'abid kuma saboda Allah ba mai zaluntar bayinsa bane. A jiya mun tsaya a nan inda muka ce za mu yi ta'aliki akan wannan gaba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da sigar mubalaga. Ubangiji ya ce laysa bizallamin, zallamin inda za ka yi masa fassarar kalma da kalma za ka ce mai yawan zalunci. To Ubangiji subhanahu wata'ala baya zalunci ko mun kankantarsa, baya zalunci kankani balle ya yi mai yawa. Kore mai yawan zalunci ba zai tabbatar da kore zalunci gaba ɗaya ba. Allah kuwa ya haramta wa kansa zalunci, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci. To anan wasu malami suka ce amfani da sigar mubalaga da Ubangiji yayi anan aka ce laysa bizallamin wa ma rabbuka bizallamin lil'abid, Ubangijin ka ba mai yawan zalunta bane. Ce saboda zalunci ne yana da alaka da bayinsa, bayin nan nasa kuma suna da yawa. Kowanne aka zalunta ko mun kankantar zaluncinsa sunan shi zalunci. To aka zalunci wannan, aka zalunci wannan, suka yi yawa waɗanda aka zalunta sai ya zama an yi zalunci da yawa. To Ubangiji baya zaluntar bayinsa ballantana ma ya yi zaluncin da yawa. Saboda haka sai aka kore da yawa aka ce bizallamin, duba da yawan bayin nasa. Bayin nasa yana da yawa, to haka kowanne ko zalunci ɗaya aka yi masa ko mun kankantarsa in aka haɗa su to za su yi yawa. To Ubangiji ya kore yawan zalunci yana nufin baya zaluntar kowa daga cikin bayinsa ballantana har zaluncin sai yayi yawa. To wannan shine asalin kawo kalmar zallamin.
duba da yawan waɗanda za a zalunta din saboda zalincin zai yawa sannan kuma wasu dalilai daban daga cikin alqur'ani sun nuna cewa ubangiji baya zalunci samsam baya zalunci kwata kwata wanda waɗannan sun isa su nuna cewa ubangiji laysa bizallamin ana nasu laysa bizulmin ba ma abocin zalunci bane Allah yana cewa inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima Allah baya zalunci gurgudan zarra gurgudan kwaya zarra ubangiji baya zalunci sai ma dai ya ruban yawo mai kikkiawan aiki aikin sa wa in taku hasanatan yudha'ifha idan mutun yayi kikkiawan aiki wannan ubangiji zai nindinka shi kuma ya bashi lada mai girma a wani gurin Allah yana cewa inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa anfusuhum yuzlimu Allah baya zaluntar mutane komai ba wani irin zalunci da ubangiji yake wa bayansa wala yuzlimu rabbuka ahada ubangijinka baya zaluntar kowa Allah ce wala za'ul mawazin al-qisṭa li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin Allah ce wa nadau almawazin alqista za mu sanya ma'auni na adalci li yawmil qiyamati aranar alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a babu abinda za a zalunto tare wa in yakum mithqala habatin min khardalin wa in kana mithqala habatin min khardalin koda ko kwatankwacin kwayar zarra ne kwayar komayya ne mutun yayi na kwarai ko kuma ba na kwarai ba wato kikkiawan aiki ko mummuna ataina biha za mu zo da wannan aikin wa kafa bina hasibin min isha mu zama masu hisabi saboda haka ubangiji baya zalunci duk abinda ubangiji yayi wa bawansa adalci ne ko ya masa dadi ko bai masa dadi ba Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yazo cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Thabit da Hudhaifa ibn al-Yaman النبي صلى الله عليه وسلم يقول لو عذب الله أهل سماواته والأهل سماواته والأرض لعذبهم وهو غير ظالم بهم ولو رحمهم لكانت رحمته خيرا لهم من أعمالهم النبي يقول الذي أزم تد ودن نسكي سمد ودن نسكي قصدك الله موسى أزابه تودا زي موسى أزابه نيبا هنا بزالين تسبا كما دا زي موسى رحمة رحمة ستافي أيوكن سو wato rahamar ubangiji da zai musu tafi ayyukan da suka yi saboda haka ubangiji subhanahu wataala ba mai zalunci bane mu duba anan ubangiji subhanahu wataala a baya can aya ta uku ya ambaci mabiyi wanda yake bin wani sheidani akan bata har ma yana taba jayayya domin ba shi kariya amma ba da ilimi ba yana jayayya ne da abin da yaji sheidanin sa yana fada Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid anan ubangiji subhanahu wataala yayi magana yayi magana game da wanda yake biyayya ne wanda shi bi yake yi mabiyi ne ba ya da ilimi amma kuma ya dauki irin abin da yake ji daga shedanin sa yana yayatawa kuma yana jayayya don ba shi kariya ubangiji ya fadi a uqubasa kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir Allah ya ce an rubuta wa shi shedanin nasa cewa dukkan wani wanda zai rungume shi to wannan shedanin zai batar da shi ne kuma ya ja shi zuwa azaba mai radadi za mu ga ubangiji subhanahu wataala da yake maganar wanda yake mabiyi Allah bai tsawaita zance ba bai tsawaita bayani ba amma da ya zo maganar wanda ake bi wato shugaba jagora sai ubangiji ya tsawaita wajen bayaninsa cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir thaniya itfihi li yudilla an sabilillah kaga ubangiji sai da ya kara wani dogon bayani fiye da yadda ya wajen bayanin wanda yake mai bi ne saboda wanda yake mabi ya fi hadari saboda shi a dalilin sa ne waɗancan suke tabata a dalilin sa ne ake samu batattu don haka aka tsaya aka fito da bayaninsa ƙwaro-ƙwaro tare da faɗar wasu sifofinsa ma har da wasu halayensa kamar girman kai tare da faɗar mugun nufinsa
mugun nufinsa shine li yudilla an sabilillah. Allah ya faɗi mugun nufinsa, sannan da aka tashi faɗar azabarsa sai aka faɗa wato da kakkausar zance wanda yafi na wancan na farko. Aka ce lahu fi dunya khizyun, sannan aka ce wa nuziquhu yawm alqiyamati azab as-sa'ir azab al-hariq. Sannan Allah ya ce zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil'abid. A nan shi da aka tashi faɗar uqubarsa sai aka kausasa wajen bayanin uqubarsa. Aka ce tun a nan duniya yana da wulaƙanci, zai gamu da rayuwa ta wulaƙanci, zai gamu da wulaƙancin duniya, sannan a ranar gobe kiyama ya gamu da azaba ta raɗaɗi. To wannan yana daga cikin sirrin Alƙur'ani, asrar na Alƙur'ani, da yake magana akan wasu mutane mabambanta, ɗaya ya fi ɗaya haɗari. To wanda yake da haɗarin da yawa sai ya zanto an fi bayaninsa da kuma kausasa magana a kansa, shine wanda yake jagora, wanda yake shugaba shi ake bi, wancan kuma mabiyi ne kawai. Saboda haka aka faɗi haɗarin da yake ciki da kuma irin yanayinsa da kuma azabarsa, amma da aka zo wannan sai aka faɗaɗa magana aka kaurara ta. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, ya ce daga cikin mutane kuma akwai wanda yake bauta wa Allah akan gaba. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi sai ya nutsu da shi. Wa in asabathu fitnatun, idan kuma fitina ce ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya akan fuskarsa. Khasira dunya wal akhira, yayi asarar dunya da lahira. Dhalika huwa al khusranul mubin, wannan ita ce asara mabayyaniya. A can baya Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waɗanda suke jayayya game da sha'anin Allah subhanahu wataala, wato waɗanda suke bayyana kafircinsu ƙarara a fili, kowa ya sani, kowa yana gani. Na farko mabiyi ne, na biyu kuma shugaba ne, jagora ne, dukkaninsu kafirai ne ko ba sa ɓoye kafircinsu, suna jayayya da mutane akan kafircin nasu. Yujadilu fillahi, kowannensu Allah ce yujadilu fillahi. Saboda haka na farko da na biyu dukkansu masu bayyana kafircinsu ne, ba sa ɓoye-ɓoye. Amma wannan kaso na uku shi ne man ya'budullaha ala harf, wanda yake bauta wa Allah akan gaba. Yana bauta wa Allah akan gaba ne. Fa ina sabahu khairun itma'anna bihi, in alheri ya same shi ya nutsu ya ci gaba da zama akan wannan bauta ta Allah. Idan kuma wata fitina, wata jarraba ta same shi, to shikenan sai ya birkice, ya juye, ya koma, ya yarda, ya yi tawaye daga wannan addinin. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, amin. Yake cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba. Yace kana ar-rajulu yaqdumu al-madinata fa in waladat imra'atuhu ghulaman wa nutijat khayluhu qala hadha dinun salih wa in lam talid imra'atuhu wa lam tuntaj khayluhu qala hadha dinun saw. Abdullahi dan Abbas yake bada labarin abinda wannan aya take magana a kansa. Yake cewa mutum ne zai zo Madina, wato zai baro ƙauyensu, zai baro jama'arsa da sunan hijira, ya zo Madina da sunan ya musulunta. Idan ya zo Madina da matarsa, sai matarsa ta haifi ɗa, ya samu haihuwa, dokinsa ma da godiyarsa suka haihu, ya ga dawakansa sun ƙaru, kala sai ya ce haza dinun salih, kai wannan addini dai yana kai mana, addini ne mai kyau. Saboda me? Saboda yana ga haɓaka a iyalansa, yana ga haɓaka a dukiyarsa, ya samu ƴaƴa, ya kuma samu dukiya. Saboda sai ya ce haza dinun salih, kai wannan addini yana da kyau, abubuwan mu sai ci gaba suke yi. Wa in lam talid imra'atuhu, idan matarsa ta ƙi haihuwa, wa lam tuntaj khayluhu, dawakansa suka ƙi ƴaƴa, ya ga babu ci gaba, sai ya ce kai wannan addinin ba shi da kyau. Addini daga shigarsa kuma sai abubuwa su tsaya cak. Saboda haka kaga ridda zai yi kenan, saboda haka zai koma gidan jiya. To shi ne Allah subhanahu wataala yake bada labarin irin waɗannan mutane. Allah ce ya'budu Allah ala harf, yana bauta wa Allah akan gaba, wato yana kan gaba. Wanda ce yana kan gaba ba zai samu nutsuwa ba, yana cikin kalak, cikin damuwa. To alharf anan ana nufin ashak,
yana bautawa Allah bisa taba ba bisa shakka rabi da rabi bai shige gaba ɗaya cikin addinin ba ya raba kafarsa ne zuciyarsa bata samu yaqini ba na cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya kuma zai iya dawoma akan sa komai komai kowane irin abu ya same shi wato addinin lam yukhalid bashashata qalbihi bai gauraya da ainihin zuciyarsa bai shiga zuciyarsa ba ya gauraya da ita to wannan zai zama yana bautawa Allah ne ala harf kamar wanda yake kan gaba ta gini ko kuma kan gabar wani kwazazzabo ko yana kan wata katanga wanda nan din sa daman sa rami agun sa rami saboda haka ba zai taba samun nutsuwa ba ba zai taba samun nutsuwa ba kamar wanda yake kan fili fetal ba wanda yake kan fili fetal kan shimfida yana tsaye baya da tsoro a dama ko hagun sa to wannan zai tafi a cikin nutsuwa zai bude idan sai rufe idan sa cikin nutsuwa amma wanda yake kan wani abu gabar sa gefan sa rami ne ko dama da haunin sa rami ne to babu shakka wannan ba zai samu nutsuwa ba to Allah ya ce waɗanda suke bautawa Allah bisa shakka to kamar wanda yake tafiya ne akan wani wata gaba ko wata gaba gefansa da gefansa rami wato ba za su taba samun nutsuwa ba zuciyarsu ba a nutsa take ba don haka a kowane lokaci yana iya suntumawa ya fada cikin wani bangare guda daga cikin waɗannan ramukan a wasu daga cikin malamai sun fassara ala harf da cewa ala shart yana bautawa Allah ne akan sharadi idan ta yi ruwa rijiya in ta yi ruwa masai akan haka yake bautawa Allah in abin nan an samu yadda ake so shikenan zai karba abin hannu biyu kuma za a ji shi yana yaban musulunci yana kiran mutane a musulunta idan kuma ya ga abin ba haka ba wasu yan jarrabobi suna ta samun sa yana dan shiga matsatsi ko watakila inda yake aiki an kore shi ko kuma yan sana'arsa ta zo abin nan kwastomomi sun daina zuwa ko an raba shi da mutanensa ko ya dan fara samun matsala da iyalansa ko da ƴaƴansa to shikenan sai ya fara tuhumar addinin da yake ciki sai ya fara tuhumar musulunci ابن عاشور عليه رحمة الله يرى شيوا ودنن ودنن قنجيا دا الله سبحانه وتعالى يفدا قنجيا شيوا شي سكا فسكن شو مرنن الله سبحانه وتعالى دا يمسو دا شيوا يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم فالكون سورة أبنجي شي ياكو متاني كوكيا يلو كوكيم أبنجي كوكيا يلو كوكيم أبنجي كولالي جرجيجن القيامة وأنا أبني بجرمة ubangiji ya kwadaitar da su zuwa ga musulunci to sai zanto maimakon su karbi wannan gargadi su karbi musulunci cikin nutsuwa su karbi musulunci gaba daya kar su bujire masa sai ya zama sun shiga musulunci amma suna auna rayuwarsu a sabon addinin da suka karba da kuma tsohon addinin da suka baro a lokacin da suke cikin tsohon addinin su suna duba irin rayuwar da suke ciki rayuwa ce ta samu suna jin daɗi suna samu abin da duk suke bukata ni'ima ta ko ina suna zaune lafiya da suka shigo musulunci sai suka ƙara ganin matsaloli wanda ake dan bashi aka daina bashi mai bashi ya daina bashi sanadin ne ya shiga ana tsangwamarsa ana hararsa wani guri ma a biyo shi da duka haka dai suka shiga wani yanayi to sai suka rika auna musulunci da wannan don haka a lokacin da suke bautar su ta gumaka suna ganin rayuwarsu tana ta yi daɗi saboda haka sai suka ga cewa to kenan addinin da suke bi yanzu alama suke nuna cewa addinin ba gaskiya ba ne kuma wancan addini da suka baro shi ne gaskiya domin ga shi gumakansu ma sun yi fushi da su har ma sun fara bin su da mummunan sakamako don haka in dabbobinsa da yake kiwo sun fara mutuwa in kajinsa sun fara mutuwa ƴaƴansa sun fara mutuwa ya fara shiga rashin lafiya da wasu abubuwa haka nan da can saboda haka sai ya ce to duk yadda aka yi wancan addinin da ya baro gaskiya ne domin gashi Allah da yake bautawa a wancan addinin ya fara biyo shi nan yana masa ukuba kamar yadda mutanen annabi Hud suka gaya masa suka ce inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu
da yake musu wa'azi suka ce mu dai muna ganin wasu daga cikin allolinmu ne ka fusata suka shafa maka hauka wato abin da yake gaya musu suka dauka hauka ne kuma abin da ya jawo yake sumbatu wani daga cikin allolincin nasu da yake suka ya fusata shine ya biyo shi ya shafa musu hauka to haka nan suka rika ganin ai addinin musulunci da suka shiga bai kare su ba sun shiga cikin matsala saboda haka ubangiji ya ci ki famu labarin yadda shi wannan yake auna al'amari ce in asabahu khairu nutma annabi idan alheri ya same shi sai ya nutsu ya ga yalwa a cikin dukiyarsa a cikin wadatarsa ya ga komai nashi yana tafiya zanzan babu matsala to shikenan itma'anna sai ya yarda sai ya nutsu ya ci gaba da wutar Allah wa in asabahu fitnatun in ko wata fitina ta same shi in kalaba ala wajhi to sai ya juye ya kife ya koma baya in wani bala'i ya same shi a jikinsa ko ga iyalansa ko ga dukiyarsa da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara fadar Allah in qalaba ala wajhihi da cewa raja'a ila ma kana alaihi min al-kufr zai koma kafircin da yake kai wato in qalaba ala wajhihi shine gaba ɗaya sai ya juye ya koma inda ya fito ibn jarir at-tabari tafsirin sa ya fitar daga abdurrahman ibn zaid ibn aslam yake cewa hadha al-munafiq wannan ana maganar munafiki in saluhat lahu dunyahu aqama ala al-ibada idan duniyarsa ta yi kyau sai ya ci gaba da bautar Allah wa in fasadat alayhi dunyahu wa taghayyarat in qalaba idan kuma duniyar ta lalace sai ya juye wa la yuqimu ala al-ibadati illa lima salaha min dunya ba zai tsaya akan bautar Allah ba sai dai abin da ya ga yayi kyau a duniyarsa wa idha asabathu shidda idan wani tsanani ya same shi aw fitna ko wata fitina aw ikhtibarun ko wata jarraba aw dhiqin ko wani kunci taraka dinahu sai ya bar addinin sa wa raja'a ila al-kufri ya koma zuwa ga kafirci to wannan sune wadanda suke auna rayuwar su ta addini da irin abin da za su samu na duniya wato wannan shine mizanin bautar Allah su mizanin ingancin abin da suke kai na addini menene suke samu na rayuwar duniya idan abin da suke samu na rayuwar duniya yana inganta to sai su ci gaba da runguma wa addinin su gaba da rungumar addini da kyautata masa idan suka fara ganin wata matsala to sai su fara janye jikinsu sai su fara janye jikinsu a har yau akwai irin waɗannan wanda zaka suna bautawa Allah amma ala harf akan gaba ba sa bauta masa da nutsatsiyar zuciya su gamsu da dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala zai musu na kaddara musamman ma idan da can yana wata rayuwa mara kyau sai ya tuba ya dawo kyakkyawan rayuwa ta addini to in ya ga abubuwan suna ci baya to sai kaga yana fara tunanin kai ko dai ya koma baya akwai wanda ya yi imani da cewa haka ne abin daga Allah ne amma saboda fifita rayuwar duniya ya gwammace ya koma cikin batansa akwai wanda yana taimako da dukiyarsa yana taimako da arzikinsa yana kaza yana taimakawa marayu makarantun islamiyya waye sai ya shiga fara shiga ɗan matsaloli shi da kansa ya zo yana fatawa wai shi da man fa an ci Allah yana jarrabar mutanen kirki ne ya ga yana kaza yana kaza yana kaza kowannan ne ta sa Allah yake jarrabar sa ne anya ba zai rage ba ba zai rage kirkinsa ba ba zai rage sadakarsa ba yawan zuwa masallacin nan ba zai dan rage ba yana neman fatawa domin an ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal annabawa su suka fi shan wahala saboda haka shi yanzu gashi ya bi hannun annabawa gashi ya dan fara samun jarraba to kaga wannan masifa ce mutum ya fado wannan domin ya fada kan gaba din ya koma ala harf fa ina sabahu khairu nutma annabihi wa ina sabat fitnatun qalaba ala wajhihi karshe zai zama khasirar dunya wal akhirah Allah bai yi alkawari da shi ba cewa in ka koma komawa ruwa gida rabinan ruwa rabinan ka koma komawa ruwa ka koma gidan jiya Allah bai maka alkawarin abubuwan ka za su dawo su ci gaba ba
sai ka kuma komawa cikin bata din kuma Allah ya ci gaba da barka cikin bala'i kaga khasirar dunya wal akhirah wannan gaba tana da muhimmanci mu ƙara bayani akan ta saboda haka insha Allah a karatun mu na gobe da ita zamu fara abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada na kuskure Allah ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu